Akwai mutane sama da 300,000 da ke rayuwa a wannan gari mai suna Yakutz, wanda yake ƙarƙashin ikon ƙasar Rasha, kuma gari ne mafi tsananin sanyi a duniya. Ana samun shigowar masu ziyara don hulɗar cinikayya da kuma ziyarar buɗe ido. Dukkanin gine-gine da ke wannan gari an ɗora su ne a bisa turaku na musamman domin su zama shamaki tsakanin gini da dandamalin ƙasa don gujewa tsananin sanyi, yayin da cikin gida kuwa ake ɗumama shi a kowane lokaci. Don gujewa daskarewar ruwa, dukkanin bututun da ke kai ruwa zuwa cikin gine-gine ba a binne su a ƙasa. Haka abin yake ga wayoyin lantarki da ma tsarin ginin banɗaki. Duk da bala'in sanyin wannan gari, rayuwa tana tafiya cikin tsari. Harkokin yau da kullum irin su karatu da kasuwanci na tafiya yadda ya kamata. Wani abin mamaki shine ana samun masu sha'awar wanka da ruwan kankara a waje, irin su Sanyi da Nikolai, a inda suke zuwa wanka a kogin Lena a kullum wayewar gari. To sai dai lokacin zafi, yanayi a wannan gari yana kaiwa maki 40 a ma'aunin Celsius, a yayin da wasu lokutan ma akan samu ibtila'in wutar daji saboda tsananin zafi.